a kan gaskiya muna tare da dattawan arewa saboda kusan in ce ba maganar su kadai ba, magana ne wanda aka yi na farko. Ƙungiyar dattawan nan kowa san takun da suka yi, gudunmuwa da suka bayar na tabbatar da cewa an kifa wancan tsohuwar gwamnati na Jonathan, kuma har Allah ya kawo wannan gwamnati na arewa. Kuma yin hakan wato nazari aka yi da bukatar neman ci gaban arewa da kuma inda za a samu a taimaka ma talakawa musamman na Najeriya, kuma in particular ma talakan arewa da yafi kowa shan wuya cikin wannan tsari. So yin hakan sun ba da gudunmawa sosai, sun yi aiki. Allah da ikonsa mun dauka kamar shekara 2 muna juye-juye da mu da dattawan arewan, ana duba abubuwa da yanayin wannan gwamnati sabuwa da aka samu da kuma irin abubuwan ta sa a gaba. To ƙungiyar dattawan arewa sun yi kokari a matsayin dattawa da TJ kamar yadda Professor Ango ya bayani da kuma Ashir Sharif suka yi bayani, dan ban samu wannan tafiya bane, bana ma kasan akai, amma na samu labarin zama da suka da shi shugaban kasa, suka kawo korafi, suka nuna masa kuma ga abin da suke bukata da shawarwari masu kyau na abin da zai taimaka ma arewa da kasa gabaki daya. So Allah da ikonsa sun je wurin kamar so 2 ko so 3, muna da labari tabbas, kuma duk waɗannan abin da suka yi babu wani wanda aka yi nasara akai, babu shawaran da ya dauka na taimaka ma arewa, babu wani abin da ya sa kasa kuma concrete da duk wanda ke tsoron Allah ya san gwamnatin da ba ta sa wani ba kasa wanda ya taimaka ma arewa ba. Kuma wannan gwamnati ko da ba dan arewa bane, in yi hakan yanda kowa ya san a gidan Northern Elders Forum za ta tada magana kuma za ta yi magana akai, kuma zai zama ma namu da muke tunanin cewa ai za mu samu matsala zai sauki, za a samu ci gaba, za a samu kuma biyan bukatu, sai kuma ya zama to gwamnati ga yau. To sakamakon haka aka hada kungiyoyi fitattu a arewa, musamman a nan Kaduna aka wannan taro wasu watanni da suka wuce, kusan watanni 8 ko nawa ne ko wata 7 dai haka an yi wannan zamani, ma ina daga cikin wannan kungiyoyi kaman 18 duk fitattu aka zauna karkashin shugabancin Professor Ango Abdullahi, aka yi shawara, aka duba yanayi, aka duba policy na wannan government ne da kuma abubuwan da ta sa a gaba da kuma abubuwan da aka yi da hakuri da aka yi mata na ga cewa ko za a samu canjin yanayi. Abu ya gagara, musamman muna magana tsaro, muna magana tattalin arziki da kuma yaki da cin hanci da rashawa, sai muka duba gaba ki ba analyzing, sai aka duba gwamnatin nan fa a gaskiya akwai matsala, babu ɗaya da aka yi nasara kai ko kuda ɗaya. To anan ai abin da wayannan dattawa suke suna yin ne na kishin arewa, na su taimaka ma talakan arewa, su taimaka ma arewa gaba ki da shi kansa ma shugaban kasar da suka samu suka ba shi shawara, saboda ko ina so ko baya so maganar mulkin Najeriya in ya dade, in Allah ya darba ma zai dawo kenan, in ya kara shekara 4 nan gaba ya gama, ba zai kara ya wuce shekara 8 ba. To wannan dama ne da arewa ta samu da ya kamata ya dawo da hankalinsa gida, ya ga abin da zai taimaka ma gida. In ka duba wanda suka yi shugabanci da kamar lokacin su Obasanjo, su Jonathan da su wayan sabuwa da suka yi, duk yanda ka raina su sun yi mutanen su aiki, yau shi yasa suke zaune lafiya da mutanen su. So haka kuma duk gwamnati na demokradiyyar Najeriya ba ta shekara 8, dole ne a kira namu a nuna masa cewa akwai kurakurai, a yi gyara. To yin hakan sai ya zama matsala, sai ya zama to ya ki daukan shawara, sai ya zama to bayan da suka ba shi shawara ma sai dauke su a matsayin makiyansa da sauransu. To yin hakan shi ya haifi wannan zama da muka yi zama kuma aka yi shawara. Kungiyoyi 18 din nan ba Ango Abdullahi ne magana ba dan ra'ayinsa, a'a kungiyoyi ne aka duba, aka yi shawara da manya dattawan arewa, aka yanke wannan hukunci har da ni a ciki, akan cewa tabbas wannan gwamnati an samu kurakurai, ba abu ɗaya da aka samu na nasara a cikin harkarsa, duk abin da ake faɗa gariya ne, yaudara ne. Kuma sakamakon haka aka buƙaci ya gyara, a samu damar ma a zauna da shi a yi magana, ya tabbatar mu da mutane zai canja halayensa ko za a samu ci gaba a arewa, babu. So sakamakon haka sai ka ga dai alaman wannan bawan Allah ya kashe shekara 4 ba abin da yi, bai da niyyar yin wani abu a gaba. To ba yanda za a yi, a yanda muke neman ci gaba, muke neman nasara ga arewa da kuma halin da yan arewa ka samu kansa, musamman talakawa nan, a ce mun daure kawai mun zauna muna kallon sa matsayin shugabanni, wannan ba zai yi ba, wannan ba gaskiya ba, saboda zai tafi zai bar mu a cikin halin kangi. Wanne ne aikin da ake ma arewa? Menene aka je guda daya? Ina wata aiki da ya nuna cewa yayi? Shin yaki da wa'annan yan ta'addan wani nasara akai? Kullun kashe mutane ake, cin hanci da rashawa da yake magana, wanne ne akai guda daya? Shin menene kama arewa banda karin talauci da wahala yanzu? Mutane su dinga suna tsoron Allah, wallahi babu wani abin da ya ka banda halin kunci da tosarci da wulakanci, babu da aka samu cikin wannan harkan wannan gwamnati. To saboda haka ba wani abu ne na wani kakkaucewa ba, wani kauce magana da wasu. Masa akwai wanda suke ganin su
saboda mugun tunani nasu ko wani tunani nasu ko wani dama da suka samu sun fito suna ta hakiki cewa suna bude murya saboda sun samu wani dan lungu suna dan jan mai. Duk wanda ya ga Professor Ango Abdullahi ya san cewa wannan da cijo ne wanda tun asalin sa bai sa duniya gaba sa ba, aiki yake ma al'umma daga abin da yake da shi na kansa yake dauka ya taimaka mutane. Kaga da wannan ba za ka ce yana da kwadayi ba, kuma kowa san tarihin sa, yana gwamnati ya fita gwamnati, kuma kowa ga irin gudunmawar da ya bayar, kuma a matsayin sa ya wuce ka ce yana kwadayin wani abu tunda bai sa duniya gaban sa ba, kuma kowa ya san tarihin sa. Bayan da zaka yi tsammani cewa saboda bai samu wanda alfarma bane ko yana bukatan wani abu shi sai yake abin da yake, a'a dattijo ne wanda kuma Allah yadda ya kafa suna wanda ya zama abu ne wanda mu kanmu muna alfahari da shi, kuma abin da yasa muke goyon bayan sa muna tare da shi saboda mun san mutum ne mai adalci. A kullun yayi magana bai magana haka kawai don son ra'ayinsa, zai magana zai shawara, za a duba gani kafin yayi magana, kuma maganan da ba da yawon kansa ba a kungiyance, kuma kungiyoyi suka bashi da mai. So tabbas magana da professor ya faɗa cewa ba za mu ba da goyon baya ga wannan gwamnati ci daure ba nan gaba, za mu iya kokarin mu, kuma yanda suke tunanin da su bi mutane suna bi da shari da wulakanci, mu ba abin da za mu fasa, za mu ci gaba da kokarin mu tabbatar mun wamba da mutane kai su tabbatar cewa wannan fa abu yaudara ne, saboda zai tafi zai bar mu a cikin rigima, saboda wannan gwamnati ba abin ta sa gaban da yaudaran mutane. Kuma wasu kalilan tsageraru suna fitowa suna bude baki suna zagin shugaba kamar Professor Ango Abdullahi, muna kallon su, za mu haɗu da su, tunda rashin kunya ai ba su kwarai suka iya ba, wannan ai ba daidai bane. Misali kuma ana ganin wannan shugaba mutum ne wanda yake da farin jini a wajen talakawa, ya za ku iya kauda wannan farin jinin a wajen talakawa musamman arewacin Najeriya? Ai in ka duba magana farin jini ai bai taso ba, ai duk wanda kaga suna tare da shi yanzu mutum ne wanda kawai kila wani ra'ayi ne nashi ko kuma shi bai ma da labarin me ke faruwa a duniya. Amma in ka duba goyon ba da ya samu 2014, in ka duba halin da ake ciki yanzu, ai yanzu ka san an samu canji, amma wuce ai tunaninka, saboda mutane irin sabo da wanda Allah ya sa suna da rabon su fahimci wannan abun fa yaudara ne, an samu ci gaba kuma abubuwa ya canza. So saboda haka maganar farin jini wannan kowa na da iya farin jinin sa iya gurgudu, babu wanda aka yi sa aka ce shi tamkar ba a san sa ko yana da wani injini, halinka shike determining din farin jinin ka kuma da karbuwa a wurin al'umma. So saboda haka ya samu wannan goodwill din, kuma duk wannan goodwill din ina ganin kusan ce duk ya rusa 100, ya rusa kusan 70, 30 ya sauransu ma 30 din Allah da zamu ci gaba da wayar da mutane kai su fahimci cewa wannan abun yaudara ne, ba zai yiwu haka ba. Misali kun fidda wani wanda kuke kira ga yan arewa su zabe shi ko kuma ba ku tabbata ku? Kungiya na gamayya ba su fitar da wanda suka tsaya kai ba, amma ga dukkan alama su ce ba za su yi Buhari ba, to ga dukkan alama kenan za a nemi alternative, za a nemi mafita. To wannan ba zan ci aron bakin sun yi magana da muryar su ba, amma zan iya magana matsayin kungiya na Arewa Youth Consultative Forum wanda already watanni da ya wuce mun fito mun yi bayani cewa mun ƙara analyzing, tabbas mun tabbatar na gwamnati yaudara ne, ba abin da ta tsina na mana, kuma babu wani ajiyar da ta sa gaba na taimaka ma Arewa, duk yaudara ne. In kuma akwai a fidda guda ɗaya a nuna mana kwa ɗaya da aka yi, ta nuna mana wani policy guda ɗaya da ta fitar ta ba da kuɗi aka yi a madadin Arewa, kuma aka kaddamar da shi kullum sai dai yaudara akan ana na ainiya ko za a ba da kuɗi a yi labarin kenan, amma har yanzu ba mu ga abin da aka yi ba, ko ɗaya ba mu gani ba. ko saboda haka sakamakon haka kungiyar AYCF ta riga ta yi magana kan cewa ba za ta yi wannan tafiya ba, za ta bi ta tabbata ta kokari ta ba da gudunmawa ga gwamnati sabuwan Allah so yadda da muke nema karkashin shugabancin Atiku Abubakar zamu bada goyon ba mu tabbatar ya zo. To misali wanne kira zaka ga matasan arewa tunda ku ne shugabannin matasan? Kira da muke shine su fito su farga daga cikin wannan tunanin, saboda duk abin da ke faruwa wannan abu ne wanda ya shafi lokaci namu, kuma mu duba mu muke cikin. Misali idan yanzu shugaba Muhammadu Buhari ya ce yanzu ya gane abin da ya kuskure ne zai gyara a tenuwa ta biyun nan, za ku goya masa baya? Ba za mu yadda ba, saboda already ya riga ya yaudar mutane, kuma ba za mu yadda kuma a sake yaudarar mu na biyu ba, saboda yanzu lokacin da yake da bukatan yayi na farkon saboda ma mu ji dadi mai mu bashi goya na biyun bai yi mana ba, sai yanzu da ya tabbatar cewa ya sake dawo baya bukatun komai namu shine za mu yadda da shi, ba za mu yadda da wannan yaudara ba. So ba ta yiwa, bakin alƙalam ya riga bushe, za mu iya namu kuma Allah na tare da bayinsa. Misali to wani kira za ka yi ga matasan arewa? Kiran da zai ma matasan na arewa sani cewa wannan abun ba abu ne na addini ba wata addini a cikin harkar nan, saboda musamman mu matasan arewa mu ake dora akan wannan zigan ƙarya. To in kun ce magana na addini to ga musulmai su biyu ne, duk musulmai ne, sai mu duba mu ga wane ne ke da kuma tausayi na al'umma da ke taimaka ma al'umma, sai mu gani sai mu hada ai abu ne a fili a bayyane, sai mu duba mu ga wanda ke da tausayi
wanda ke nema ya taimaka mu mutane ko ya taimaka mu wa'ansu ma a record a tarihinsa, sai mu ga shi kuma wannan wa ya taimaka ma wa ya gina, sai mu yi abu ne a buɗe, sai mu duba mu ga cancanta mu yi. Ba wani magana addini a cikin wannan harka, duk wanda ga maka addini ne ƙarya yake. So saboda kakka yadda ka je kana doke in ya ce ka fito ka yi doke to mu ga ƴaƴansa gaba. Duk dan takara da ya ce a je a yi fada dan a samu masa ƙuri'a ko a kashe wani saboda bai yin ra'ayinsa, to ya sa ɗansa a gaba ya bashi gariyo. So saboda haka wannan abu ya zama darasi gare mu, ba wani magana kashe juna, ba wani wanda zai kashe juna kan kowa, ba wani addini a cikin sa, abu ne na siyasa kuma abu ne na neman duniya. So za mu tsaya mu tabbatar mun yi aiki yadda ya kamata, mu duba cancanta, kuma cancanta na za mu kira mutane su fuskance ta kuma su yi abin da ya kamata.